choma sikalamu da wasana kumenja kashanu tangosha da watabahagwan sha aiki ga dai wannan wasanan masu kallon mu ana da boyin biyu a kansa to ga kirmi na uku da an kada dai dawowa wannan waka ita ta shagon shagon a bata mai da kuma na hannu wato cikin haka mutum ka take muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ta hakkar ta hakkar ya shiga ya shiga ya shiga ya tsare wallahi ba hagon wuta wutan dai ya cire shagon shagon bilan na bangaren ba hagon ya hayar da rasa da kuma dan busalle ku za ku fara kwato wannan ya Allah wa ya mun fata nasa Guru mada an yi raga dogon messi shirya shago chaje barko bi la hawla la quwwata illa billah la ilaha illa allah shago kaban dage tahammal hayya tarasa shago kaban dage tahammal hayya tarasa shago kaban dage tahammal hayya tarasa
Chairman Aminu Nasta kenan da shi da wato shagon shake wakar dogon mesin kenan aka dauko gashi nan shi ma ya fito wato yana addu'a kuma gashi nan ya zo gurin wannan makada masu kallo ya kalli dai bangaren da shagon shake alƙalin wasan ya saka hannunsa sama ga shi sama wasan daga an dauki kudin da gwamnati ta yanke kowa ya shiru ya uba an tashi kuma da an tashi ya uba mutu ne dogo mutu ne uba ce ba zai magana ba ya ina hain da mako ya shagon shake daga hannun kaman da kun dan yana fitowa to masu kallon mu ga dai wannan wasa nan an take dai na cin wannan wato gasa na nadin sarautar mai girma wato Lami ɗan Katsina na farko tsakanin dogon mesin da kuma shagon shaƙen masu kallon mu to masu kallon mu لا اله الا الله
shakon shake bai fadi ba dogon messi da shakon shake dogon messi da shakon shake wallahi bai fadi ba yaki faduwa yaki faduwa ayya ya masu kallon mu wallahi dogon messi ya kashe ya halaka kuma sai ya halaka shakon shaken masu kallon wato shakon shaken bata je mu ba Allo na yau da na gobe sannu maganyi ya goga fadanji ya son can bale da bawan sariki da bale maganyi yau mata ka cika ganin maza kamar yan mata ka ce mutum a gafarta ma duna kakale na ya ba shi banga ka buja wani ba farin amana toro yanzu ina yi maka kuka ba kukan tuba ba na fura ba dan lauduga da gulu na dan ana ce shagon mafara da zaune da gagari ba ta da gari ci gaba ba da bolo kwa ba shi ya ka sanu da fama baleri sanu da fama dan abdu sanu da fama badara da kaji da bayi na kan da dan namijin duniya wa gaba ka da karfi goje mai ka sha maulo in ka ji anya ba yaro wallahi ba bido babba ba in ka ji anya ba maulo hala ma ba bido goje ba in ka ji anya ba dan dan mutu anai mai kuri ba tuno ba tun shago ba dan ado mai hago mai da mai hagon takkiya ka koma adama yamma da ku jikidin kututuru na bakura duna mahawu katina yamma gari ni rigima ala du mai dima koyo ma mutuwa ina ruwan ki da tsoho kai tula tula gidan dan gangu sanu da fama bale da sanu da fama da abdu sanu da fama badala da kai da bayi na kan da dan namijin duniya gaban ka da kalbi goje mai ka sha maulo in canji ina hakin da kalamu no lafira a kai maki gawa yaro gafa da kaga a sababinan ka da arabu ta fara malam baka san halika ne an ajali ba sanu da diba shi da mutuwa ke da kina kai da la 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 da la da la je Allah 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 All
ke wannan wasa na tsakanin garkuwar dutsen da kuma wato bakon alƙalin bella masu kallon mu ga ke wannan wasa na wanda ya kace zoben Messi shekaran jiya ke shi kuma kuma mai fara ya zan jaja shi ne yar gyaɗan daga ɓangaren wato arewa لا حول ولا قوة إلا بالله أشهد أن محمدا رسول الله ولا حول ولا قوة إلا بالله أشهد أن محمدا رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله لا حول ولا قوة إلا بالله أشهد أن محمدا رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله سبحان الله لا إله إلا الله كل الله Firmi na biyu kenan aka dawo wannan wasa tsakanin shagon yalon fasarwa da kuma wato gargadan arewa. Allah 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 Allah
Shagwan yana fitarwa yayi nasara akan yar yadda tsarewa.